da na faffasa mai baki da ne mai jina-jina. To shi baya fushi ne? Da ne mai jina-jina. Shi ne sai ga kadan karamin jiki amma ya ce to dama ka bar abokin Bush ne? Ce abokin shi. To yaya Sadiq din menene ke hada ku? Kai ne matsalar ka da Sadiq ne? Makana ji tun farko wani Ali Dahiri ne. Ana da shi a kasuwar Sabon Gari kuma ni yaron ba kulaye nake ba harkar sa nake. Oh shi ma yana harkan kasuwa. Kuma ni yaron ba kulaye nake ba harkar sa nake shiga ba. Ka gane ai. Shi wancan ya zo ta zaula ta. Ko ya jefe ni. Ko kuma ya dau wani abina ya ringa min iskanci. In kai magana kuma a ce kai fushi. Ko kuma ya ringa tsokana ta yana zaula ta. Kai ko ba za ka hakura ba. To amma in kai wannan rikicin da shi kai tabure kai zage-zage gobe in yazo zai sake yi ne? Ko ko yakan dan kwana biyu da yi ba. Shi ne yake ba zai fasa halin. To amma a kasuwa wasu ba sa shiga tsakani su ce kai ka daina tsokanar shi. Ina manyan kasuwa ba su shiga ba wallahi. Ba su shiga ba. Manyan kasuwa ba sa ma shiga. Ko daɗi ga ya bace na cewa daɗi ma suke ji. Saboda to wannan kai kana ganin shi an tsokane ka an ji daɗi wannan ba gazawa bace ta mutanen mu a tsokane mutum kuma sai a dinga jin daɗi. Ai iskanci ne kawai. Nan dama ban taba gaya ma ba ma a gidan wani garkuwa na mun je gidan ya ringa tsokana ta yana zaulaya ta a wajen daidai wannan ruwan da na faffasa mai baki da ne mai jina-jina. To shi baya fushi ne? Da ne mai jina-jina ta baki. Ga kadan karamin jiki amma karfin da ne mai jina-jina ta baki. Na gaya ma sannan wannan mutanen suka ce idan ya ƙara ni ko ya tsokane ni wallahi haduwa za su ci uwarsa. Ba dan Allah bai daina. Wai amma ba na taba ganin kamar an je wani gaban ko da su abba ne kai kamar wani hadda dan sanda a wuri ana cewa an muku sulhu bai yi ba ne? A sulhun bai yi ba ne. Shi ne ya saba ko kai ka saba ba kai gaskiya mutumi na. Ai bai daina ba ne. Ki daina yi. Na daya ina kwance ina bacci. Abubuwan da ya ma zaka lissafa min. Ya tuɗe min wandona ya kayan aiki na bidiyo. Kaji na da? Barkaji. Na biyu na shiga wanka ya buɗe ne min bidiyo. Na uku na shiga jirgin ƙasa na je zan yi fitsari nan ma ya buɗe ni ko ya kalle ne gudu. Amma shi to bai tsoron a ce ga doka? Ai dan iska ne ba zai fasa halinsa ba. To amma kai shi wayannan abubuwan shine zai sa in an ce ka yafe mai sai ka ce ba za ka yafe ba? Ba zan yafe ba. Yanzu ka ga na taba jin labarin ka san abu abokina ne. Na je yana zai kai ka maka. Idan ya kai ka maka yaya za a yi kenan gashi kuma ana son mutum ya je aikin hajji ya yafe wa kowa. Sadiq ba zai shiga wannan yafiyar ba kila ya daina an ka yafe mishi. Kai mai addu'a Allah shirye shi. Ka tambaya ba ko jama'a da ya ci min mutunci. To amma kuma wasu suna cewa ai kai ma kana ta zage shi. A wani na. Amma to yanzu shi in ka je maka ka yafe mishi manto ni